Barka da kasancewa da ɗan albarka TV. Domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum jama'a. Barkanku da kasancewa da labaran Kannywood a inda muke kawo muku su a ɗan albarka TV. Rahama Sadau ta ce, "Na ji kamar zan mutu a lokacin kullen coronavirus." Fitacciyar tauraruwa Rahama Sadau ta ce ta ji kamar za ta mutu lokacin kullen corona saboda yadda take zaune wuri guda na tsawon watanni. Ta bayyana hakan ne a hirarta na musamman da Nasiri Adamu Yahaya a shafin Instagram. Lokacin kulle sai dai mutum ya yi ta kame-kame, ka yi karatu ya ishe ka, ka yi kallo ya ishe ka, ka yi chatting ya ishe ka, in ji ta. Ta ce kullen ne ya sa ba a ji ɗuriyarta ba kwana biyu. Har ila yau ta ce ta ji babu daɗi a lokacin kullen, ta ji kamar za ta mutu. Ta ce sana'arsu tana buƙatar tara jama'a kuma yanzu an hana yin hakan saboda wannan annoba. Hakan ya sa ta ce corona ta fi shafar su fiye da kowa. Rahama Sadau ta ce ba ta daina yin fina-finai da Nollywood ba. Ta kammala karatunta inda ta karanta fannin Human Resource Management a ƙasar Syrup. Ta ce karatun ne ya sa ba ta iya ci gaba da harkokin fina-finai gadan-gadan ba. Tauraruwar ta ce tana iya magana da harshe uku: Hausa, Turanci da kuma Indiya. Rahama Sadau ta ce mutane da dama suna son ta da aure. Yawanci sai dai na yi dariya ko kuma na ce na gode. Sai dai ta ce ita ba ta da wani saurayi a masana'antar a halin yanzu. Dangane da yadda take yawan jawo cece-kuce, Rahama Sadau ta ce hakan yana faruwa ne saboda yadda duk abin da ta yi, duk ƙarƙantarsa, mutane sai sun yi magana a kai. Rahama ta ce hakan baya sa ta damu saboda mafi yawancin lokuta ba ta gani. Idan naga mutane na magana a kai sai in bar shafin, ba na dawowa har sai komai ya dawo daidai. Game da fyaɗe kuwa, ta ce ba ta jin daɗin yadda matsalar fyaɗe take ci gaba da taɓarɓarewa, tana mai cewa abin ya ɗaure mata kai. Ta buƙaci hukumomi da su ɗauki manyan matakai don daƙile matsalar, kuma ta ce ya kamata kowa ya tashi a tsaye kan batun. Tauraruwar ta ce ba ta siyasa, amma ba ta san ko nan da wani lokaci za ta fara ba. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran Kannywood. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye masu ƙayatarwa da zarar mun ɗaura. Bisalam. Kar ku manta za ku iya faɗin ra'ayoyinku a comment box, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye.